Assalamu alaikum masoyanmu da ke faɗin duniya. Ni ne dai naku Ali Muhammad Idris wanda kuka fi sani da al'atuwa ko kace madagwal. Ina mai kiran masoyanmu da ke faɗin duniya da ku ci gaba da kasancewa da shirinmu mai suna Amaryan Madagwal. Amaryan Madagwal shiri ne mai dogon zango kuma shiri na barkwanci. Ina tabbatar muku masoyana ba zan taɓa ba ku kunya ba da yadda Allah. Wannan shiri akwai barkwanci, akwai nishadi, akwai ban tsoro, akwai kuma jarabawoyi dai da za ku gani iri-iri da kuma darasussuka da za ku ɗauka a cikin wannan shiri. Don haka masoyana ban so in cika ku da surutu, na fi son abin da kuka gani a cikin wannan shirin to ku ba mu shawarwari masu kyau wanda za mu ci gaba da inganta muku wannan shiri na Amaryan Madagwal. Naku a koda yaushe Ali Muhammad Idris aka al'atuwa Madagwal na Mushadariya Arewa Comedians. Usman El Fulani ke gabatar muku. Na tarwatse Madagwal. Shirin barkwanci. Amaryan Madagwal. Uban da ne kurtu? Ko sai na kashe ku wallahi. Duk motocin da ke gidan nan sai a ce mun kin fita ake kana bin kuma kin san yanayin security inda muke fama da shi. Ina diyata? Ina da right inda zan fita in je inda nake so a lokacin da nake so kuma in da a lokacin da nake so. Yanda na kwahi kawaku Allah kuma ya kama su kwasan. To ai muna da shi. Kai farko ne ba? Kuna haurawa gidan mutane in mai gida din ya tashi sai ka buka mai amma dole sai ka using da matan shi. Kudin siyan baki zaka bada koya. Ni da abokanai na suka rako ni me yasa ban ce a bada kudin zariya ba. Ba za ka tsaya ba. Wayo kai in ma tutun za ka yi ai ya kamata a ce kayan mai tauri amma haka ɗaya kai zawo. To ka yi murmushi. Haka ake murmushi? da Allah in aure banza ne ke ma ki je ki. Za ka raba ta da danginta ba kuma yarinya ce yar dangi. Dangi a siga ce ko kantu. Yanzu nan ya fita daga nan. Kana nufin ya shigo gidan nan? Bare ku. To wannan shigon fa da na ganshi da afa firgici haka. Wallahi Allah bai ni ma ka ganni nan. Wallahi wani naje na sarewa wuya. Kai, you are bastard. Shiri na musamman da zai rinka zuwa duk ranar Juma'a daga mai bada umarni Darakta Usman El Fulani.